Garin da ake bada mace a duk shekara a ranar da rana ta fi zafi sai a bada wata budurwa guda ɗaya daga cikin garin a miƙa ta ga wani babban dodo da ke cikin wannan daji wanda ake kiransa da suna bawan gari. Wannan labari ya kasance ɗaya daga cikin labarurrukan da suka faru a yankin Afirka wacce take da ɗimbin tarihi a wani ƙauye mai nisa da ake kiransa da kukutana wanda yake a tsakiyar dajin da ko tsuntsu baya iya wucewa ta samansa a cikin dare sai dai idan gari ya waye. Garin ya kasance gari ne mai nutsuwa da kwanciyar hankali a zahiri amma akwai wani sirri mai ban tsoro wanda mutane har yanzu ba su kai ga sun san takamaimai wannan sirrin ba. Wannan sirri ba wani sirri bane ba face duk shekara a ranar da rana ta fi zafi sai a bada wata budurwa guda ɗaya daga cikin garin a miƙa ta ga wani babban dodo da ke cikin wannan daji wanda ake kiransa da suna bawan gari. Asalin labarin ko kuma asalin almarar ya fara ne shekaru aru-aru da suka wuce. Garin Kukutana ya kasance cikin annoba da karancin ruwa da fari da ciwon kanjamau. Sai wani boka ya zo daga dajin duhu ya ce musu akwai mafita, ku saurare ni da kyau domin ku ji abin da zan faɗa muku. Ku bar duk wasu abubuwa da kuke yi na neman sauki. A cikin wannan daji akwai dodo wanda in dai kun bi tsarin wannan dodo kun bi tsarin wannan dajin in dai kun yi kuma kun bi su to komai zai daidaita a cikin garin naku. Wannan boka ko kuma mai surkulle ya ƙara da cewar kowace shekara ku ɗauki mutum ɗaya daga cikin zuri'a ta asali ku miƙa shi ga wannan dodo na cikin wannan daji. Mutanen garin Kukutana bayan zama da suka yanke shawara da jin abin da wannan bokan ya zo da shi. Tun daga lokacin da suka fara wannan aiki ne rayuwar wannan gari ta daidaita komai ya koma kamar yadda yake amma garin yana cikin firgici da kuma taraddadin duk shekara a wani ahali ne za a ɗauki mutum a bayar kuma gashi wannan alkawari da suka yi wannan dodo ya zame musu dole. Haka dai al'amura suka yi ta tafiya a cikin garin Kukutana kowace shekara sai a zaɓi budurwa guda ɗaya duk kukan da iyayenta da kuma danginta za su a miƙa ta ga wannan dodo duk da dai ba su da takamaiman ina ne wannan dodo yake kai duk al'ummar da ake tura masa cinye su yake ko kuma dai yana amfani da su ne ta hanyar wani sirri. Bayan shekara ta zago a cikin wata zuri'a aka zaɓi wata budurwa mai suna Salma, 'yar wani malami mabiyin addinin Musulunci da ake kira Malam Bello, mai ilimi da tsoron Allah. Bayan ƙarfa da kuma fin ƙarfi da aka yi shi Malam Bello, yana ji yana gani haka aka ɗauki 'yarsa ana ƙoƙarin baiwa wannan dodo ita. Duk da kirarin da ya yi a kan su bari su dakata, amma ba su ji shi ba. Malam Bello bai jira ba ya koma ya dukufa ya ci gaba da roƙon Allah akan ya kawo masa mafita da shi da 'yarsa akan wannan al'amari da yake faruwa. Salma ta kasance mace jajirtacciya haka yasa ta fara bincike don gano hanyar da za ta bi wajen kubuta daga wannan dodo. Ta gano cewa akwai wasu daga cikin matan da aka kai a baya da ake jin motsinsu a cikin wannan daji suna ta koke-koke da iwace-iwace ma'ana dai har yanzu akwai waɗanda suka rage a raye. Ta ɗauki alƙawarin za ta je amma duk rintsi duk wuya insha Allahu ba za ta bari ta mutu ba ma'ana dai za ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya da kuma samo akalar wannan al'amari ko kuma warwarar wannan kulli ko kuma sihiri da ya kasance a cikin wannan daji. A cikin dare mutanen gari sun taru suna shagulgulan kaita. Salma ta shafe da jikinta da wani ganye da ake kira da ganyen zugudu wanda ake cewa yana hana aljanu shafar mutum ko kuma wani abinci. Baya da haka ta addu'o'i sannan aka ɗauke ta aka kai ta cikin wannan daji aka ajiye. Da suka kai ta cikin wannan daji kowa ya tafi ya barta. Daji ya yi tsit babu wani sauti da kake ji banda kukan ƙananan halittu kamar su gyare, tsanya da dai sauransu. Daga can Salma ta fara jin wani sauti kamar takun tafiya kamar kuma gurnani. Sautin yana ƙara matsowa yana kuma ƙara ƙaruwa a cikin kunnenta. Inuwar dodon ta gani yana nufo inda take amma abin mamaki maimakon ta ga dodon ya ƙaraso inda take ya tsaya sai ga wata ƙofa a ƙarƙashin ƙasa mai haske tana bullowa daga ƙasa. Daga bayanta ta ji an sa hannu an tura ta cikin wannan rami. Ko da fadawar Salma cikin wannan rami sai ta ga wani mutum amma ba mutum bane ba. Gashi kamar mutum amma idanunsa ja yana da fuka-fukai kuma yana da manyan kofatai a ƙafa.
Salma ta tsaya tana kallonsa cikin mamaki da ban al'ajabi. Jin ya yi gyaran murya kamar yana shirin cewa wani abu, ta ɗago da kanta zuwa kan fuskarsa. Wannan halitta ya ce, kin zo da wani abu na daban, kin fito daga gida na imani da addini da kuma tarbiyya. Ke ce mai kawo ƙarshen wannan al'ada da kuma wannan tsaface-tsaface da suke faruwa shekara da shekaru a cikin wannan gari naku. A ƙarshe dai Salma ta ci jarrabawa ta dawo gida da wani littafi mai kunshe da magungunan da ke cikin wannan daji. Sai dai kuma babban abin sha'awa shine tono asirin da ta na dattawan da ke cikin wannan gari wanda ake amfani da wannan tsarin mika 'yan mata domin ɓoye ayyukan tsafi da kuma sha'anin aljanu da suke yi da kuma ƙarin wasu ayyuka da basu kamata ba. A ƙarshe Salma ta zama gwarzuwa jaruma a cikin wannan gari na Kokotana. Sai dai akwai wata tambaya guda ɗaya da kowa yake yi wa kansa, kuma ita wannan tambaya har yanzu ba a samu amsar ta ba. Wannan tambaya dai ita ce, me yake faruwa da duk waɗanda aka kai a baya kuma suna ina a yanzu?